Faka-faka daga wajen bikin dinar shagalin Isa Ayagi yayin da muka hango manya-manyan jarumai waɗanda suka samu halartar zuwa wajen wannan dina ta bikin jarumin mawaƙin na masana'antar Kannywood wato dai Isa Ayagi. To kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan ku biyo mu da subscribe ba haɗu da ƙararrawar sanarwa wani kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran A.M.D TV HAUSA. Ɗauka ta musamman kai tsaye daga wajen shagalin bikin jarumin mawaƙi wato dai Isa Ayagi da amaryarsa Rukayya wanda muka ga manya-manyan mawaka da manya-manyan jaruman barkwanci sun samu halartar wajen zuwa shagalin bikin na jarumin masana'antar Kannywood din kuma babban mawaki wanda ake alfahari da shi wato dai Isa Ayagi wanda suka hada da na farko Abubakar Sani kawu dan sarki da kuma Nazir mai atamfa. Na hudu kuwa Abdul Diwan ne. Na biyar kuma Sayed Gadankai. Na shida Nurem Inuwa. Shahararren jarumin mawaƙi wanda ya taka rawar gani a Kannywood din. Sannan kuma na bakwai akwai Usaini M Fiza matashin mawaƙi. Na takwas kuwa muna da Sabon Uji sannan kuma ta tara muna da Fatima Nijar. Ta goma Shamsiya Sadi sannan kuma ga Damusa shi ma ya samu halarta zuwa wajen shagalin bikin jarumin mawaƙin Kannywood din wato dai Isa Ayagin. Ga su KB International sannan kuma again dai su Nura Inuwa din sannan kuma ga Nazir dan Hajiya. Sannan ga manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood din da kuma mawaka da kuma sigar zalimi ko duka dai a wajen shagalin bikin jarumin Isa Ayagi. Ga Auta Waziri sannan ga Billy a TikTok sannan kuma ga Mira sannan kuma ga Hajiya Rashida mai sa'a duka wajen bikin shagalin dinar a jarumin mawaƙin na masana'antar Kannywood da amaryarsa Rukayya. Hakika dai an nuna kara a daidai lokacin wannan shagali yayin da muka hango manya-manyan jarumai kuma kowanne fuskar sa cike da annuri haɗe da nuna kulawa a dangane da jarumin matashin mawaƙin bi ma'ana dai jarumi Isa Ayagi. Kamar yadda aka saba kamar yadda ake yi a masana'antar Kannywood din akan yi wa kowanne mawaƙi kara to fa lallai babu shakka wannan lokacin jarumin mawaƙi Isa Ayagi ne yayin da kuma aka nuna mai karar da kuma so da kauna yayin da yake ta farin ciki bakinsa yake nunawa cewa yana cikin farin ciki haka fuskarsa da dukkanin yanayin nau'ika irin na inda ake gane farin ciki a sassan jiki ya nuna cewa jarumin mawaƙin Isa Ayagin yana cikin farin ciki tare da amaryar tasa yayin da kai da gani ka san an sha soyayya bifo a zo wannan lokaci. Masu mu ne da kullum ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa a cikin wannan channel din namu mai albarka A.M.D TV HAUSA. A.M.D TV HAUSA naku ne taku ce masu mu ne da kullum.